Assalamu alaikum. A bidiyon mu ne za mu yi bayani ne akan yadda zaka canja ma kowane irin application background da kuma yadda zaka canja masa waƙan da yake cikin sa, kamar irin ƙananun application da ake haɗawa a cikin wannan shahararren website nan Andromo. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna neman alfarma wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana alamar subscribe sannan kuma ya danna mana alamar barkanmu da dawowa. Abu na farko da zaka fara yi ana son ka duba application inda kake son ka canja ma waka ko kuma background din ko kuma da dai sauransu. Kamar yadda ka gani ga wani application nan wanda aka rubuta waƙoƙi, to mu akan application yanzu yau za mu yi aiki kuma sannan akan application za mu canja mai waka. Kamar yadda ka gani gashi nan application din ya buɗe mana kamar haka. Gashi nan ko Abdul ne ga sauran nan da sauransu. Bari mu shiga waƙoƙi one din nan, da mu danna mu ji wa'ansu yanayin waƙoƙi ne a ciki, ga sunan su Arashi su waye. Bari mu ji waka ɗayan nan, gashi nan kuna ji gabaki ɗaya waƙan Hausa ne, gashi nan kowa na ji dai, gashi nan waƙan Hausa ne. To yanzu za mu tafi ga aiki na gaba. Ana buƙatar application ƙwaya ɗaya don yin wannan aiki. Mun ajiye muku link ɗin application a description, za ku iya zuwa ku je ku download ɗin sa. In ba ka same su a description ba, za ka iya zuwa comment na farko kai download ɗin wannan application ɗin. Kasancewan ba lalle bane ka same shi a Play Store ba, to da haka sai ka nemi description ɗin wannan application ɗin kai download ɗin sa. Za mu yi amfani da wannan application ɗin ne, gashi nan kamar da gani APK Editor Pro. Gashi nan na shiga cikin application, ga akwai inda ka rubuta select APK from apps ɗin nan. Idan har application da kake son kai amfani da shi yana cikin wayanka ne, yana cikin kan application menu ka, shi za ka taɓa select from APK apps ɗin nan. Idan kuma application ɗin da za ka yi amfani da shi wajen canja haka yana cikin file manager ne, shi za ka danna select an APK file. To kasancewa mu application ɗin da za mu yi amfani da shi yana cikin menu na cikin wayar mu ne, sai za mu taɓa select APK from apps. Gashi nan in ka taɓa za ka kamar yana loading, yana searching. Gashi nan kun ga nemo maka duk wani application ɗinka da yake install wanda an riga an install shi yana kan waya. A nan ana buƙatar ka nemo wannan application ɗin da kake son kamawa wannan canje-canjen ne. Gashi nan kamar da gani ga application ɗinmu na waƙoƙi wanda muka duba tun a baya. Za ka danna shi haka. In ka danna shi zai kawo ma rubutu jeri guda 4, zai nuno maka full edited sources. Gashi nan za ka danna nan, ba shi saman za ka danna ba, za ka danna sun full edit and replacement ɗin nan. Bayan ka danna su full edit and replacement zai buɗe ma kamar haka. Shi nan kamar yadda ka gani za ku ga akwai inda ka saka files da image da audios, za ka ja shi kamar haka. Da ƙara jin shi ga wannan waƙoƙin da suke cikin nan gabaki da. In kun kula tun a wancan da muka shiga waƙoƙi wannan mun kalla Arashi, ga wannan waƙan cikon waye. In ka taɓa abu ɗin da ka yi, za ka taɓa kan alamar fensir in nan ne, gashi nan. In ka taɓa zai nuna maka following da suke cikin wayanka. In kun kula sama ko wani ɗan aro ta kalli sama, za ka danna shi, ga sunan ya nemo maka following da suke cikin wayanka. Sai ka nemi inda application ɗin waƙan, inda waƙoƙin cikin wayanka yake wanda za ka samu wannan application ɗin, za ka je ka nema. Mu waƙoƙin mu yana cikin download, a cikin za mu je mu ɗauko waƙan da za mu samu wannan application ɗin. Gashi nan kamar da ka gani in ka danna zai buɗo ma shi kamar haka, zai kawo maka su sunan ga waƙoƙin nan wanda ka gani ga sunan electronic. Gashi nan zai saka wannan electrolyte symbol ɗin nan. Gashi kamar da ka gani application ya shiga, za mu saka waƙa zuwa 2 zuwa 3.
ka ƙara zai in kana so ka ƙara waka za ka ƙara taɓa alamar fensir ɗin nan ka ja shi nan. Ok, yana downloading ne, da ka yi baya, da ka zo downloading gashi na kawo mu cikin download din mu. Da ka ƙara duba wani wakan da kake son ka sa mai. Bari in duba wani waka mai kyau wanda zan ƙara samu wannan application. Gashi kamar da gani dan ƙara sa waka na ƙasan nan. In ka gama sa waƙin ka ɗaɗɗaya ka gama bin su one by one, da ka taɓa save. Gashi nan kamar da gani ya nuna maka success. A gama saving. Abun da aka yi na farko za ka je ka danna remove. Zai nuna maka do you want to install this app, sai ka ce okay. Gashi nan ya gama installing sannan sai ya gama install. To anan kuma ana son ka danna install wato na tsakiyar nan. Gashi nan kamar da gani application namu yana kan hanyar fara installing, zaka taba install. Kamar da gani gashi nan application din yana install. Bayan ya nuna maka app installed, aka danna done. Za ka yi danna close saboda kar ya bata maka aikin da ka yi tun a baya. Za ka zo ka nemi wannan application din ne da muka yi wato editing nashi a cikin APK editor. Kamar yadda kuka gani gashi nan application din da ya nuna mana gashi nan na waƙoƙin nan. Mun shiga cikin application din. Gashi ya buɗe ma kamar haka wato ga inda muka taɓa ɗazu na waƙoƙi one din nan. Gashi kamar da ka ji ba irin wakan ne na ɗazu ba ne, ya nuna kamar wakan YouTube.